Yau jirgin mai talla TV ya yi diran mikiya a tafkin matan fada. Shin ko ina ne matan fada? Bara mu ɗan shakata da wannan kafin mu yi gaba. Garin da ba rago ba matsiyaci, ba wani sakarai a rabba su ba wani mai yakina a baya kamar rakumi. Idan nan garin su kwaya ɗaya ne ta ba za mu faɗi ba. Kogin matan fada kogi ne da yake Argungun, wato jihar Kebbi a arewacin Najeriya. Wannan waje ya yi shuhura ga masu sana'ar kamun kifi wanda ake gudanar da bukukuwa a duk shekara. Shin menene ya sa aka zaɓi wannan kogi ya zama na cewa a iya nan ake gudanar da wannan biki wanda aka fi kira da Argungun Fishing Festival? Na san mai kallo ba zai raina mu ba, don haka muke neman alfarmar da a taimaki wannan shiri ta hanyar liking, commenting da ma subscribing. To bara mu ji, kamar yadda sarkin Argungun na 33 ya faɗi, wato Alhaji Sama'ila Muhammad Mera, shi wannan kogi na matan fada ya kasance wajen tarihi ne, domin kuwa a nan ne aka samu daidaito da sulhu tsakanin masarautar Kebbi ta wancan lokaci da kuma masarautar Sokoto a 1934. Shi yasa wannan waje ya zama wajen tarihi, kuma har ake gudanar da wannan gasa ta al'adun kamun kifi a wannan waje. A yayin wannan gasa ba iya kamun kifi kawai ake ba, akwai damben gargajiya, wasa da wuƙa, wasa da wuta da ma sauransu. Duba da rashin faɗi da zurfi na wannan kogi, mutane da yawa suna ganin wannan sana'a ta su tana tattare da asirce-asirce da ma tsaface-tsaface, yadda ake kamo manyan dabbobin ruwa a cikin wannan ruwa. Amma fa masu kamun kifin sun ce ko kaɗan ba tsafi sai ƙwarewa da sa'a. A ƙarshe dai zan bakku da wani abin al'ajabi. Domin kuwa wasu daga cikin masunta sun ce akwai kadoji a cikin wannan ruwa, sai dai mutan gari da wannan kadoji suna da ɗaɗɗan alƙawari wanda mutan gari ba za su yi musu komai ba, sannan su ma kadoji ba abin da suke yi wa mutan gari.